wato al'ummar Gaza suna cikin jimami na zana'izar sama da mutum 112 a yau din nan. Wato wannan zana'iza ce babba wacce kuma suka dade ba su yi ta ba tun daga 2023 har zuwa yau ba a taɓa yin zana'iza babba irin wannan zana'izar ba. Na san mutane za su yi ta mamaki, za ku ga bidiyoyi suna yawo an ɗauko gawawakin mutane an shimfiɗa tutar Falastin a kansu an kai su kuma an musu sallah ga baki ɗaya an je an binne su a lokaci ɗaya. Wato wa'annan mutanen suna ɗaya daga cikin mutum 8,000 da ake nema a cikin buraguzan ƙasa tun daga fara faɗan Falastin zuwa yanzu, wa'anda ba a san inda suke ba an neme su an rasa, suna daga cikin mutum 8,000 abinda aka faɗa kenan, dan a takaice ma sama da mutum 20,000 ne, amma an dakatar da cewa 8,000 ne, wanda a cikin mutum da ake nema wanda ba a samu, wanda guraguzau ya lime da su, an samu an fito da wasu, wa'anda guraguzai ya lime da su banda wanda aka fitar a baya, kuma banda wanda aka kai hari aka kashe aka yi zana'iza, banda wanda aka samu aka daga da jinin su aka je aka musu na'iza, babu su. Wannan sama da mutum 8,000 wanda suka bata a cikin gine-gine su ne yanzu kun san akwai yankuna da ake ta fidda hanyoyi, ana ta share giragizai, wato ana ta share guraguzan gidaje wanda suka rurrushe a bangarori daban-daban yanzu a Gaza. To daga cikin irin wannan gine-ginen da ake tonowa tun daga 2023 to duk inda aka je ana gano mutane wanda gini ya danne su, wasu sun zama kwarangwal, wasu sun mutu, wasu ma sai kasusuwan su ake samu. To shine yau din nan aka fitar da babbar zana'iza a cikin iri-irin mutanen nan wanda aka musu zana'iza sama da mutum 112 kenan. Har yanzu al'ummar Gaza suna neman mutum 8,000 wanda suka ɓace, kuma suna nan da kaɗan suna zakulo su. Jama'a ba fa tsayar da kashewan ake fa, ana cikin yin aikin nan ana fito da kasusuwan wanda suka zama kwarangwal, kuma ƙasar mamaya tana mugun kai hare-hare a 'yan kwanakin nan. Kuma hare-haren da za ta kai a kullum sai ta kashe mutum 20, 30 zuwa 15, wannan banda su, kuma banda wanda gini banda wanda aka tone shi a gini aka same shi, wannan tsofi ne da wanda kuma aka neme su aka rasa gabaki daya. To saboda haka al'ummar Gaza suna buƙatar addu'ar ku, saboda gabaki daya yakin nan a yanzu akan su yake karewa. Idan na ce yakin gaba ɗaya akan su yake karewa, idan kasar American ta kai mugun hari ba ta yi nasara inda take so ta kai ba, kuma aka yi nasara a kanta. Idan kasar mamaya ta kai mugun hari ba ta sami harin da take so ta kai ba, musamman akan jamhuriyar musulunci ko Syria ko Lebanon ko Iraki ko Lebanon ko Yemen, idan ba su samu nasarar da suke so su samu ba, to kar ku manta fa suna dawowa kan Falasinawa ne har gobe. Shi yasa haka kawai ana zaune lafiya, ba kai hari suka yi ba, ba yaki suka kai ba harin bamamai suka yi ba, haka kawai sai ku ga an kai harin bamamai an kashe sama da mutum 30-40. haushin irin nasarar da ba sa samu a wannan yankunan ne. Shi yasa muke gaya muku cewa ga baki ɗaya faɗan fa a yanzu idan ka tsaya ka duba shi, ba fa akan Iran da ƙasar Amerika ko kuma da ƙasar mamaya ake ba, sannan ba akan Lebanon ake yi ba, sannan ba akan Iraki ake yi ba, ga baki ɗaya faɗan majoratin faɗan Falastin kuna bibiyo muna gaya muku duka akan Falastin ake yi. Duk wannan faɗin da ya gaba ta tsakiya ta narke ta rikice ga baki ɗaya duka akan Falastin ake yi, da masu kokarin kare Falastin da masu nema musu yanci, da kuma masu kokarin danna Falastin su shafe ta da adoran ƙasa ko da ku a cikin musulman ne. To al'ummar Gaza dai suna cikin zana'iza, saboda haka wayanda suka yi shahada a ubangiji Allah ji kansu, kuma wannan har-haren za mu ci gaba da ganin sa ne, sai dai mu ta musu addu'a ubangiji Allah ya kare su. Mu mun tabbatar da cewa yanci yana nan kusa ba tare da sha wahala ba, saboda mun tabbatar da cewa akwai lokacin da masu kan harin man an ce su kai hari ba za su iya ba, saboda haka a ci gaba da addu'a ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Wato Amurka ta fito ta yi ikirarin cewa tana tattaunawa da Iran game da cimma matsaya akan Strait of Hormuz, yayin da Iran ta fito ta karyata. So abin yana ta ɗaure mutane kai, menene gaskiyar lamarin? Wasu geopolitical analysts suna fitowa akan cewa Amurka tana ikirari, wasu kuma suna fitowa su ce Iran ta fito ta karyata. Mutane sun rasa me yake faruwa. Wato abin da zai baka mamaki shine a duk wannan a maganar da Amurka take fa, ita nufinta da take tattauna da Iran shine Oman tana tattauna da Iran, ka gane, yayin da kuma ana samun ci gaba tattaunawa, amma kuma Oman tana tattaunawa ne bisa matsayin yadda za su yi haɗu tare domin gudanar da Strait of Hormuz, saboda Oman ta fahimci cewa an kai gaban da yanzu ko ta goyi bayan Yahudawa akan cewa ta tsaya tsaka-tsakiya. Dukkan alamu sun nuna Iran za ta mallake Strait of Hormuz a ƙarshe, saboda haka gwara su zo a dama da su. So Amurka sai take ikirarin cewa tana tattauna da Iran, ita a tunaninta shine su suna tare da Oman, ka gane lissafin. So Oman ne take tattauna, Amurka tana ikirarin cewa Oman tana representing ɗinta, wanda abin yayi wani iri.
ka gani. So Amurka ta fake ne kawai domin ta ba mu 'yan ƙasan ta hope da wasu abubuwa. Bari ka ji matsala. Magana yanzu ba ɓoye-ɓoye ne ko jita-jita ba. Amurka they are out of ammunitions, ka gani. Makamai sun kare musu. Missiles ɗinsu da suke kai harare, defensive missiles ɗinsu wato interceptors ɗinsu duka sun kare. Ya yi low, very low, ana maganin low. Ka gani. So hakan ya zama barazana. To ya zo musu a gaban da in suka nace da faɗan yakin zai escalating. Ka gane pointin? Iran ba za ta jura a cigaba da irin har-haren da Amurka take yi ba. Ta gwammaci a escalating yakin ya faɗaɗu. Shi yasa da suka yi barazanan kai power plant, desalination plant, Iran ta ce to dukkan yankin Middle East za su tafi blackout, hatta Isra'ila ba wai an ware ta ba. So Amurka cannot afford wannan abin saboda idan yaki ya escalating a gaban da ba su da makamai akwai kalubale. Idan ba ku manta ba, Donald Trump tun ran Asabar ya dakatar da kai harare, amma Iran sun kai hari, sun kai Jordan, sun kai Egypt, sun kai Kuwait a daren ajiya. Haka ya nuna maka kuma duka Amurka ta kasa martani akai. Kan lissafin to Iran tana ganin ta riga ta yi nasarar yaƙi. Me kake tunanin zai faru lokacin kafin ma alamu sunna ta yi nasara? Ka ga yadda ake fafata da Iran balantana a gaba da take gani. And bari ka ji the most crazy part of all these things, ka gani. California state ne guda ɗaya a cikin Amurka. Ka gani, kamar a ce maka Katsina state ne a Najeriya. So ka raba tattalin arzikin California gida 7, ka kasafta shi gida 7, 1, 2 har guda 7. Kashi 1 daga cikin 7 ɗin nan shine tattalin arzikin Iran gaba ɗayanta. Yalla wai a misali da zan baka, kaman a ce gwamnatin tarayyar Najeriya ne take fada da Daura local government a cikin Katsina. Like based on tattalin arziki nake muku magana kenan. Tunda ayin ka lura Daura tafi Abuja tarihi. Ka gane tafi ta tarihi. So just imagine, kana tunanin yau idan kana fada da federal government tana fada da Daura ta kasa yin nasara akan Daura, kana ganin za ta iya gaya wa su Bauchi state, su Kano state, su Kaduna state, su Lagos umarni kuma su bi? Idan har kin kasa yi da Daura, ka gane maganar matsalar? Balantana kuma ka shiga saka wa Niger doka ko kuma wani South Africa, ka gane ko wani Burkina Faso, ka gane matsalar da Amurka take ciki kuwa? Idan kin kasa cimma da Iran, wanda tattalin arzikinta kashi 1 ne cikin 7 na wani state ɗinki, kika kasa fafata ki far da ita, me kake tunanin zai faru ma sauran countries din wanda suke ganin sun fi Iran karfin tattalin arziki? Misali irin su Rasha, irin su North Korea, ba ma North Korea ba, saboda irin su Rasha su bara ma ka zo maganar China ba, hauka ake. So clearly Amurka bata standing chance na faɗa da China ba kenan a future. Ba wai na rena Iran ne wannan misalin ba, ina kwatanta ma ta fiskan tattalin arziki ne, ka gane lissafin? So Amurka mutuncinta gaba ɗaya da kimanta wanda ake tsoro, wanda da shi take controlling kasashen duniya, ya riga ya samu matsala. Kuma hakan yana nufin cewa ƙarshen daular ta zo kenan. Abin da yanzu yake faruwa, ka gani, Amurka yanzu tana declining, power ta already ya declining, already ba ta da ƙarfin da ake kalanta da shi. Yanzu problem ɗin da suke facing shine kar su nace kuma ya zama sun collapse. Ka gane zafin yanzu in ka ajiye dumame, yalla boy bai gama baci ba, ka dumama shi da shaf ka ci normal ne. In ka sake baci bare ciwa. In suka sake suka collapse, ta kare musu. Ka lissafin. So Allah ya samu. Kuma ka ga abin da zai baka mamaki, da safe zan sake bidiyon nan, ka ga dare ne shi da safe dan sake. Kuma a daren nan Donald Trump ya sake yin barazana. Kar ka manta shekaran jiya yayi barazana ma Iran ne ta kai hari cikin Kuwait. Barazana kawai yayi saboda Iran tana so ta cire masa wannan mentality din da yake ta ciki a kansa cewa zai rika musu fadirai da barazana. Su ya gane suna da izza, yanzu su ba karamar kasa ne da zai musu wannan abu ba. Like Iran ta fahimci haka. Wanda a baya mentality din ba haka yake ba, ka gane? So yanzu ya sake fito ya musu barazana, zamu ga me zai biyo baya. Gobe jibi zai yi martani ko ni dai abin da na sani, ko da yayi martani ne da kaɗan daga cikin makaman da suka rage musu, wanda kuma ba zai yadda yakin escalate ba. Shine gaskiyar magana, ba zai yadda ba a wannan position din. Ko da yakin nan zai escalate ko kuma ya fi haka faɗaɗa, in kaga Amurka ta shiga yakin nan, to tabbas kifewanta ya zo ƙarshe ne by 2027 insha Allah. Idan kuma ta ki faɗa ma yakin nan, to za su tafi hutu mai tsayi. Wannan hutun kuma idan har za a yi sulhu a Strait of Hormuz, ina mai tabbatar maka Iran za ta ce Amurka ta bar yankin Middle East gaba daya. Ai in kun lura kwanaki da ake sulhun, abun bai kai haka ba, saboda Iran tana ganin Amurka has something that at least tana kan ganiyarta da karfi, ana fafatawa ne. A yanzu kuma clearly mun san cewa ba za su iya fafata da mu ba. Me kake tunani zai faru? Ku tattara ku bar Middle East, har ta Gulf state din su Saudi Arabia su ina sun san Amurka ba za ta iya kare su. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Wallahi jama'a, wannan shine dalilin da yasa Donald Trump ya ce ya janye harin da zai kai ma Iran. Gargadin da Bin Salman na Saudiya ya mashi.
ba zai yiwu kawai akan Isra'ila kacal akanta kamar da yankin mu makabarta ka haddasa mu yaƙi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka sani in ka kai ma Iran wannan mummunan harin da kai ikirari za ka kai masu, za su mai da martani kan kowace ƙasa a yankin gabas ta tsakiya. Ka ce za ka ƙone makarantunsu, asibitocinsu, matatan man fetur ɗinsu, kamfanin wutar lantarkinsu, to za su mai da martani daidai da abin da ka aikata masu. Za su mai da martani Kuwait, za su mai da martani Qatar, za su mai da martani Bahrain, za su mai da martani Ibi, za su mai da martani UAE, za su mai da martani Dubai, har Saudiya da Jordan ba za su tsira ba. Duka Iran za su mai da mummunan martani wa innan guraren. Wallahi wannan shine dalili da yasa ya fito ya ce ya janye. Wallahi wannan shine kadai dalili, amma babu wani dalilin janye wannan harin na Trump baya ga wannan dalilin. Jama'a magana ta gaskiya fa America ta faɗi ba nauyi a wannan yakin. Wallahi America ta faɗi ba nauyi. Iran ba za ta miƙa wuya ba, duk ikirarin shi wallahi Iran ba za ta miƙa wuya ba. Yau ma za mu dade musu godiya ɗan social media. Akwai Ali Suwaga wanda na san da yawa kuna ganin sa a cikin social media. Akwai Aya kofar Nasarawa, Aya harkar Aiha ne ko Aiha. Ya ba da gudunmawa mara da gaske. Akwai Muhammad Sharada, akwai Isa Zanna, akwai Najib Hassan, akwai Najib Dala, akwai Fatima Tayyabu Haruna, akwai Abubakar Musa, akwai Nafi'u Shehu Zugaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato jama'a, ina cikin alkhairi dumu kuma ina cikin farin cikin da ina ganin na daɗe ban shiga irinsa ba. Farin cikin da na daɗe ban ma shiga irinsa ba. Wallahi al'azim ran lokacin da aka turo min wannan bidiyon. Wallahi al'azim ina ganin na fi minti 5 na rasa ina zan je, na rasa inda zan in sa kaina. In zauna ne, in tashi ne, in duba jikina ne, in kalli bidiyon ne, in tsaya in ƙara sauraron bidiyon in ce wai wa nake ji, anya ni Alin ne kuwa? Wai anya Ali Suwagan ne kuwa? Na rantse da Allah sai in ji Madugu ya ce Ali Suwaga. Na rantse da Allah na daɗe ban shiga farin ciki, in duba jikina, in kalli jikina, in ce wai yau ni ne Madugu yake kiran sunana a bainar jama'a. Madugu Kwankwasiya, mai girma, mai daraja na ɗaya a birnin Kano, mai daraja na ɗaya, mai kima, wanda duk wani mutumin da yake son gaskiya, mutumin da yake son adalci, mutumin da yake son ci gaban arewa, to na rantse da girman Allah babansa ne wannan. Wallahi tun da nake a rayuwana in na taɓa sa ran cewa Kwankwaso ya san da ni, Allah ya tsina albarka. Ba ma wanne ne ya kawo ni ba jama'a duk 'yan midiya na Kano, duk waɗanda suke midiya na Kano, akwai wanda suka fi ni, akwai wanda suke yi yau da kullum ko da yaushe. Jama'a a ce wai sunana ne na farko, ni Ali Suwaga sunana ne na farko, ni Ali Suwaga sunana ne na farko. Ba ɗan Kano bane ni, ba a haife ni a Kano ba komai ba, kawai dai muna nuna gaskiya, amma ni dan Najeriya ne. Yau aka tsallake duk wasu 'yan midiya na birnin Kano, duk wasu 'yan midiya na birnin Kano, ina can ina shirme na, ban taba kawowa na a raina cewa akwai wani lokaci da Kwankwaso wani ma kai wanda bai ma kai darajar Kwankwaso a Kano ba zai kalle ne ce wannan Ali Suwaga ne. Wallahi ban taba yi ba. Wai sai gani Madugu a bainar jama'a mataimakin shugaban kasa, wanda muke sa ran za su zama shugaban kasa, wanda ya riki gwamna 2 a Kano, wanda ya yi ayyuka da dama a cikin Kano, wanda ya taimaki al'ummar Kanawa, yau wanda duk wani matashi dan Kano yake alfahari da shi. Wai yau ya kama sunan Ali Suwaga a bainar jama'a. Wallahi na fi minti 5 na rasa inda zan sa kaina. In dubi jikina in kalli bidiyon, ban san iyaka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Madugu ba abin da zan ce sai dai in ce nagode, sai dai kuma in ce Allah ya saka da alkhairi. Wallahi kai ubanmu ne, kuma muna baka daraja, kuma muna tare da kai. Wallahi duk wanda muka fuskanci cewa akwai gaskiya al'amarinsa, wallahi sai inda karfin mu ya kare. Duk wanda muka fuskanci cewa arewance aransa, na rantsi da Allah sai inda karfin mu ya kare. Duk wanda muka fuskanci cewa bai da wani abun buri illa iyaka ya ga waɗanda ba su da shi sun zama masu shi, waɗanda ba su san yadda za su nemi ilimi ba sun zama masu ilimi, waɗanda takaicin arewa da ta'addancin arewa da tashin hankalin arewa yake damunsu, wanda idan wani abu ya faru ba ma a arewa ba, in ma a wani gurin ne suke ɗaukan kafa su je su kwata wa mutum hakkinsa. Wai yau a ce wai mu ne muke ganin kanmu ma, mu gani muke ma a Najeriya ma ba wanda ba a san ma da mu ba a rayuwa.
na rantse ya Allah ba dan naga bidiyon nan ba ko gan nake kawai sai ya mu ya ku bayi ne kawai suke bibiyan bidiyon mu, ban taba tunanin cewa akwai masu daraja irin su Konko suna bibiyan bidiyon mu ba, ashe duk abin da muke suke kallon mu. Na rantse da girman Allah Madu'u Baba Kwankwaso, na rantse da girman Allah ni na rasa ma mi zan yi, na rasa wani irin kalamu zan yi, na rasa mi zan furta, musamman irin yadda aka ɗauke ni zakaran farko a cikin dubun dubatan al'ummar masoya, a cikin dubun dubatan al'ummar Kano, a cikin dubun dubatan al'ummar mazauna cikin Kano da masu mukami na cikin Kano. Jama'a a dube ni a ce yau sunana ne na farko aka ambace ni sannan wasu ka biyo baya, wallahi na rasa mi zan yi, na rasa wani irin farin ciki zan yi, na rasa mi zan kai kallon jikina ma nake cewa wai Ali Suwagan ne ko ni Ali Suwagan ne yau a ce Madugu suna kama sunan mu saboda gwagwarmaya da kuma nuna gaskiya da kuma gwagwarmaya akan zalunci. A yanzu fa bamu da makaman da zamu iya kare Isra'ila in ka kai ma Iran hari. Cewan sakataren tsaro na Pentagon Amerika ya gaya ma Trump gaskiyan cewa ba su da isassun makaman da za su iya kare Isra'ila a yanzu idan ka kai ma Iran mummunan harin da kai ikirarin za a kai masu. Wannan fa shine dalilin da yasa ko ji Trump ya ce ya janye harin da ya niyan kaiwa Iran. Babu wani ƙaryar da ya yi cewa wai Iran ne suka kira shi suka gaya mashi za su amince da yarjejeniya ya kuri, wallahi ƙarya ne. Wannan shine babban dalili. Pentagon sun gaya mashi cewa ba su da isassun makaman da za su iya kare Isra'ila a yanzu a yankin gabas ta tsakiya in Iran suka tashi kawo hari, kuma sun fahimci cewa target din Iran in Trump ya aiwatar da wannan harin to Isra'ila ce first, follow by duk wata ƙasa na yankin gabas ta tsakiya. Ko bin Salman na Saudiya ya kira Trump ya mai mummunan gargadin cewa muddin ya sake kai ma Iran hari to za su samu sabani ga baki ɗayansu. So yake mai da yankin gabas ta tsakiya makabarta kawai domin Isra'ila, domin muradin Isra'ila kawai yake so ya mai da yankin gabas ta tsakiya makabarta. Ba za su lamunci wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda haka ya dakatar da shirin shi kawai nan take. Shi ne fa dalili kawai domin Isra'ila kake so ka mai da yankin gabas ta tsakiya makabarta, domin kawai Isra'ila, domin muradin Isra'ila, to wannan ba zai yiwu ba za mu lamunci wannan ba. Martanin bin Salman na Saudiya akan Donald Trump akan ikirarin shi na cewa zai kai ma Iran mummunan harin da ko a yakin duniya na biyu ba a irin shi ba. Wannan shine martanin bin Salman na Saudiya cewa muddin ka har Iran wannan harin da kai ikirari, Iran ba za ta kakkauta ba wajen mai da martani akan Kuwait, Dubai, Ibin, United Arab, UAE, Bahrain da sauran kasashen yankin gabas ta tsakiyar su Jordan, har Saudi Arabia ba za ta tsira ba akan martanin da Iran za ta mayar. Kayan ikirarin za ka kona asibitocinsu, za ka kona makarantunsu, za ka kona matatan man fetur, za ka kona wutar lantarkinsu, kamfanin wutar lantarkinsu. To Iran duk za su mai da martani, mummunan martani a wa'innan kasashen su ma duk wa'innan kayayyakin more rayuwa. Shin za ka mai da yankin gabas ta tsakiya cikin duhu gaba ɗaya kawai domin muradin Isra'ila? Ba za mu lamunci wannan ba. Ku sani a yanzu a yankin gabas ta tsakiya gabaki ɗaya babu ƙasan da take faɗa ma Trump ya ji irin Saudiya. Sakamakon Saudiya ce ta kasance karfin tattalin arzikin Amerika. Kar ku manta dala tiriliyan ɗaya ya sa hannun jari zuwan shi Saudiya bin Salman. Ya zama dole ya gama Trump ya ji. Ministan harkokin wajen Iran ya ce suna shirye su mai da martani, Iran na shirye ta mai da martani kuma ta kare kanta. Ya kawo dukkan wani irin hari da ya ga cewa zai iya kawowa. Jama'a Amerika sun faɗi ba nauyi. Na rantse muku da girman Allah sun faɗi ba nauyi. Wa me kuke nufi idan kuka ce al'ummar musulmi su haɗa kai? A haɗa kai a tsakankanin al'ummar musulmi, a haɗa kai a tsakanin musulmi da Kirista, a haɗa kai tsakanin aƙidu mabambanta da muke da su a tsakankanin al'ummar musulmi. Me kuke nufi da haka? Wannan ita ce tambayar da wasu daga cikin masu bibiya suke yawan yi mana. Wane irin haɗin kai muke kira da ayi? Yaya za a yi kai ya haɗu tsakanin musulmi da Kirista? Mai cewa Allah ɗaya ne da bautar Allah uku. Yaya za a yi a haɗa kai tsakanin masu aƙidu mabambanta? Wannan ahli sunna ne, wannan ɗan shi'a ne, wannan ɗan izala ne, wannan basalafe ne, wannan ɗan tijjaniya ne, wannan ɗan ƙadiriya ne, wannan ɗan kaza ne. Ta yaya za mu haɗa kai a irin wannan tsarin? Ai har abada babu yadda za a yi kai ya haɗa a haka. Haka wasu mutane suke cewa idan muka ci a haɗa kai. Da yawa ma mutane ba sa fahimtar me ake nufi da a haɗa kai. Me kuma haɗin kan zai haifar, wace irin gagarumin nasara zai bamu. To jama'a ku biyo ni a cikin wannan bidiyo, insha Allah zan muku bayani filla-filla game da irin haɗin kan da muke kira a yi domin a gudu tare a tsira tare. Babu wata al'umma a faɗin duniyar nan da ta isa ta yi nasara babu haɗin kai a tsakankaninsu. Kowace irin al'umma ce sai wannan al'ummar ta ɗaiɗaice, ta farraka, ta watse ta yadda babu wata nasara da za ta iya yi a faɗin duniyar nan.
Jama'a yau duka wani salo da addinin musulunci ya zo da shi mun koma ba ma amfani da shi, su kuma waɗanda ba mu ba sun ɗauki irin wannan salon suna ta samun gagarumin nasara a tsakankaninsu, mun kuma mun ɗauki maguzanci irin na lokacin jahiliya na rarrabuwar kai a tsakanin al'umma ɗaya, jinsi ɗaya da dai abubuwa makamantan haka. A yanzu ina ganin babu al'ummar da take fama da matsala wacce wannan matsalar da ita ake amfani gurin rusa ta irin al'ummar musulmi sakamakon rashin haɗin kai da ma al'ummar Afirka. Jama'a ku kalli yadda turawa suke al'amuransu suke tafi da rayuwarsu, wanda a yanzu idan kana so ka yi nasara dole yanzu kai ne zaka kwaikwayi abin da suke yi, ba su bane za su kwaikwayi abin da kake yi. A maimakon a ce kai da kake musulmi yau su ne suke bin tsarin rayuwarka domin su ga daidai su nasara, amma yau gashi abin ya juya, su ne suka ɗauki tsari irin na addinin mu kuma muka ɗauki tsari irin na addininsa a baya da kuma lokacin jahiliya. Jama'a akwai ƙungiyar NATO wacce military alliance ne da aka yi tsakanin ƙasashe. Waɗannan ƙasashe a individually ma a ce kowace ɗaya bayan ɗaya ƙasashe ne masu ƙarfi da cin gashin kansu, amma a ƙarshe suka gane hanya ɗaya tilo da za su yi nasara a faɗin duniya shine fa dole sai sun zo kuma sun haɗa kai duk da ƙarfin da suka kasance suna da shi domin su rinka tankara kowane irin ƙalubale da ya fuskance su. Irin a ce ƙasar Amurka, ƙasar Faransa, ƙasar Germany, ƙasar Poland, kai da dai sauran duk waɗannan ƙasashe sama da 30 da 'yan kai da suka yi military alliance suka sanya wannan military alliance ɗin suna ƙungiyar NATO. Kuma shi wannan military alliance ɗin yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakon su duk wani ƙalubale da ya shafi tsaro a duniyan nan ko kuma yaƙi ba zai iya tankararsa ba saboda wannan alaƙa, domin taɓa ƙasa ɗaya da zammar za ka rugurguza ta da yaƙi tamkar taɓa waɗannan ƙasashe ne sai maka taron dangin da ba za ka iya kare kanka ba, wanda kun ga tasiri irin na haɗin kai kenan. Wani abu da zai ba ku mamaki, waɗannan ƙasashe sama da 30 ƙasashe ne masu addini daban-daban, masu yarika daban-daban, masu al'adu daban-daban, amma suka fahimci cewa dole sai mun aje waɗannan abubuwa a gefe. Kowace ƙasa tana da 'yanci na ta yi siyasa irin wacce take so, a yi addini irin wanda ake bukata, a yi al'adu irin wanda ake bukata, amma matsalar da ta shafi tsaron rayukanmu da dukiyarmu matsala ce kuma a da anan za mu zo mu dunkule mu tankare ta da murya ɗaya. Dukkan ƙasar da ta nemi ta ƙalubalanci ƙasa ɗaya daga cikin ƙasarmu za mu mata taron dangi mu kare kanmu. Jama'a wannan shine abin da ake kira haɗin kai, hanya mai ɓullewa, irin haɗin kan da ya kasance da ya kamata a ce an same shi a gabas tsakiya a tsakanin waɗannan ƙasashe na musulmi da suke cikin yanayi wanda dukkan wani musulmi a faɗin duniya idan ya kalli wannan abu baya masa daɗi. Yau ku duba tsawon shekarun da aka shafe a faɗin duniya babu inda ake zubar da jini kamar tsakankanin ƙasashen musulmai, kuma waɗancan dai ƙasashe da suka yi hikima suka yi haɗin kai a tsakankaninsu suke rufa ma kansu asiri suke taimakon kansu, su ne nan kuma suke da hannu zuwa cikin ƙasashen al'ummar musulmi suna kawo rarrabuwar kai, tashin hankali, bala'i da masifa da rashin kwanciyar hankali, suna sa kuna zubar da jinenayinku, suna ɗiban albarkatun da Allah ya muku, sannan kuma suna cin riba ta hanyar sai da makamai a siya daga hannunsu a kashe juna. Wannan wace irin rashin hikima ce? Yau ku kalli ƙasashen Larabawa sun fi ƙasashen Turawa nan arziki nesa ba kusa ba. Ba ma ka isa ka kwatanta irin albarkar da Allah ya sanya a cikin ƙasashen Larabawa ba da ƙasashen Turawa ba. Za ku ƙasashen Larabawa nan Allah ya hore musu ɗanyen man fetur, Allah ya hore musu albarkatu, wanda mafi akasari a yanzu haka ƙasashen Turawan ma suna rayuwa ne da doron arzikin da Allah ya ma ƙasashen Larabawa da arzikin da Allah ya ma ƙasashen Afirka. Amma waɗannan yankunan namu su ne yanki mafi koma baya a faɗin duniya, su kuma yankunansa mafi ci gaba a faɗin duniya. Jama'a ku kalli Afirka yadda ake fama da tsananin baƙin talauci, fatara da ayyukan ta'addanci, amma kuma yankin da Allah ya mai albarkar da kowace irin albarka ake nema a faɗin duniya Allah ya mana. Allah ya wasu daga cikin ƙasashenmu na Afirka arzikin man fetur, Allah ya wasu daga cikin ƙasashenmu arzikin noma, Allah ya wasu daga cikin ƙasashenmu arzikin ma'adanai. Amma yau jama'a mu ne jahilai, mu ne masu koma baya, mu ne ɗan gudun hijira, mu ne ɗan cirana a faɗin duniya, ba ma moran komai daga cikin arzikin da Allah ya mana. Duk saboda menene? Saboda rashin haɗin kai, saboda ƙiyayya da ƙyama da gabar juna mara dalili. Ku kalli ƙasashen Larabawa,
ku kalli ƙasar Saudi Arabia, ku kalli ƙasar Qatar, ku kalli ƙasar Kuwait, ku kalli ƙasar Oman, ku kalli ƙasar Bahrain, ku kalli ƙasar Dubai, ku kalli ƙasar Iran. Duka waɗannan ƙasashen ku je ku duba ku ga irin arzikin da Allah ya shimfiɗa na ɗanyen man fetur a cikin waɗannan ƙasashe. Amma me yake faruwa? Kullum ƙasashen nan cikin rashin kwanciyar hankali, kullum cikin barazanar yaƙe-yaƙe a tsakankaninsu. Wata ƙasa ƙwaya ɗaya tilo ta zo ta firgita su, ta sa shi a cikin ɗimuwa, yau ta kai ma wacce ƙasa hari, gobe ta kai ma wacce ƙasa hari, ta hana su zaman lafiya, kuma a haka wai ta fi su ƙarfin makamai da nuna iko a yankin da nasu ne, ita kuma kawo ta akai. Me janyo wannan nasara a kansu? Rashin haɗin kai. Jama'a yau da waɗannan ƙasashen suna da haɗin kai, akwai wani baƙon haure da ya isa zo ya musu irin abin da yake faruwa yanzu a gabas tsakiya? Babu shi. Yau ƙasar Amurka ta ɗebo sansanin sojoji ta baza a tsakankaninsu, ta kai sansanin soja waccan ƙasar, ta kai sansanin soja waccan ƙasar, ta haɗa yaƙi tsakanin waccan ƙasar domin a zo a sai makamanta, domin ta samu damar shiga ta ɗiba ma'adanai da arzikin man fetur da Allah ya musu. Amma mutanen nan wai har yau sun kasa farga su yi abin da ya dace su fatattaki mutanen nan. Yau Yemen ƙasar musulmi ce, yau Saudi Arabia ƙasar musulmi ce, amma za ku ga ɗauki ba daɗi ake tsakanin ƙasar Saudi Arabia da Yemen. Wannan yana harba wannan makami, wannan yana harba wannan makami, kuma su ne suke zubar da jini ne a tsakaninsu. Wannan me amfanin haka? Ku duba abin da yake faruwa a ƙasar Iraki, an fatattaka ƙasar, an keta ta, ana ci gaba da zubar da jini ne. Ku duba abin da ya faru a Syria, an fatattaka ƙasar Syria, an keta ta, ana ci gaba da zubar da jini. Ku duba abin da ya faru a Lebanon, ku duba abin da ya faru a Afghanistan. In kuka tsallako irin su Libya, kuka je ɓangaren su Somalia, kuka zo ɓangaren su Sudan, ku zo ƙasashen Afirka, ƙasashen mu sun haukace kullum cikin tashin hankali da masifa. Duk menene janyo mana haka? Rashin haɗin kai. Jama'a idan ana so a ga nasara a ga daidai a wannan rayuwar, dole sai an haɗa kai. Ƙalubalen ma farko ga al'ummar musulmi ne. Dole ƙasashen al'ummar musulmi na gabas tsakiya, da Allah zai taimake mu, ƙasashen nan sa amince cewa mu ƙasashe ne na Larabawa, mu ƙasashe ne masu addini ɗaya amma muna da aƙidu mabambanta. Su zo su haɗa military alliance a gabas ta tsakiya, gabaki ɗaya waɗannan ƙasashen dukkansu na musulmi ne. Ƙasar Iran, ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Qatar, ƙasar Oman, ƙasar Jordan, ƙasar Syria, ƙasar Lebanon, kai duka waɗannan ƙasashen gabaki ɗayansu sun yadda musulunci suke yi, amma suna da aƙidu mabambanta. To yau waɗannan ƙasashen ku zo ku yi military alliance irin yadda turawa suka yi, suna da aƙidu, suna da addinai mabambanta, suna da yarika mabambanta, amma suka haɗa military alliance da soja, suna ƙalubalantar dukkan wata musibar ta tankare su. To ku da Allah ya muku albarka ta arziki, Allah ya muku albarka ta addini, ko banza fa kun yadda Allah ɗaya kuke bauta, kuma fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin Allah. Saboda haka idan kuna da mas'ala ta aƙida, kowace ƙasa ta je ta yi addini gwargwadon fahimtarta, ta je ta yi rayuwa gwargwadon dokokin ƙasarta. Amma a nan abin da muke magana, ku zo ku yi military alliance a kankaninku, ku daina yaƙar juna, ku yi soja ƙwaya ɗaya tallantal, banda sojojin ƙasar ku, ai su ma sauran ƙasashen banda sojoji da na ƙasashen ku mallakin ƙasar ku, kuma akwai wannan military alliance ɗin da ake haɗa sojoji na tunkaran ƙalubale. Ku zo ku yi waɗannan abubuwan, duk wani abu da ya shafi siyasar wata ƙasa a bar shi, wannan siyasa ne ta cikin gida, amma dukkan wani ƙalubale da zai iya kawo yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, kada ku bari ya ci gaba da faruwa. Dukkan wata ƙasa da ta nemi ta keto ta zo ta yaƙe ku tare ku yaƙe ta. In abu ne da za a yi harkar diplomasi a warware shi, a warware shi. Ku haɓaka tattalin arzikinku, ku zauna lafiya, ku ci gaba. Babu wani ƙasƙanci da tozarci da za ku ƙara fuskanta har abadan abada. Da irin wannan salon, babu wata ƙasa da za ku buƙaci wai yau sai ta zo ta kafa sansanin soja domin ta kare ku. Wannan wani irin sakarci ne? Yau ƙasar Saudi Arabia ba ta shiri da ƙasar Iran. Ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Iran ba ta shiri da ƙasar Qatar, ba ta shiri da ƙasar Bahrain, ba ta shiri da ƙasar Lebanon, ba ta shiri kai da ƙasar Jordan, amma kuma ƙasar Amurka ita da take ƙasa ce ba ta musulmi ba, tana shiri da ilahirin waɗannan ƙasashe, ta zo ta kafa sansanin soji a cikin wannan ƙasashe, tana amfani da shi wurin ci gaba da rudani da kawo yaƙe-yaƙe a tsakaninku da hora dukkan wanda ya bujire mu umarninta. Me ya janyo muku wannan abu? Rashin haɗin kai. Yau da kuna da haɗin kai, kuna buƙatar wani sansanin sojin wata ƙasa a cikin ƙasashen ku, ba kwa buƙata. Saboda haka dole waɗannan ƙasashe su haɗa kai, su kori wannan ƙasa, su zauna lafiya, su kare mutuncin yankinsu.
al'ummar musulmi za su zauna lafiya, duk wannan tashin tashina da bala'i da yake fuskantar su wallahi tallahi ya zo ƙarshe. Kai da yanzu matsalar abin da yake faruwa a Gaza da yanzu babu ita. Yau a ce wata ƙasa ta zo ta tarfa al'ummar ko tana kashe su, tana gana musu azaba da yunwa, amma babu abin da za ku iya yi saboda rashin haɗin kai a tsakaninku. Jama'a, wannan babban abin takaici ne. Ya Allah ka haɗa kan al'ummar musulman da ke faɗin duniya gabaki ɗaya. Mu dawo yankin Afirka. Haɗin kai a yankin Afirka. A nan abin da muke nufi da haɗin kai exactly irin abin da muka ce ƙasashen Larabawa su. Mu ma Afirka yau irin matsatsalan da muke fama da su, ƙungiyoyi na ta'addanci da aka zo aka baza mana a ƙasashenmu suna ikirarin jihadi na ƙarya, wanda already mun riga mun san tushen waɗannan ƙungiyoyi, ga masu ɗaukar nauyinsu, ga daga inda waɗannan ƙungiyoyi suka fito. Saboda haka idan muna so a tsira, a gudu tare, a tsira tare, dole ƙasashen Afirka su ma su zo su a military alliance irin wanda muka ce a yi a gabas da tsakiya. Misali nan kaga haɗin kai ya zama wajibi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, domin Afirka ba yanki ba ne kawai na musulmi, yanki ne na musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka idan ana so a yi nasara, a gudu tare, a tsira tare, wannan yanki ya zama yanki mai albarka, yankin da za a zauna lafiya, babu wani sauran tashin tashina sai ci gaba, sai abubuwan bunƙasa tattalin arziki, dole a zo a military alliance. Su ma waɗannan ƙasashe su zo su haɗa soji na bai ɗaya a wannan yanki. Kai in so samu ne bayan soja har kuɗi na bai ɗaya ma a zuwa a Afirka. Amma dai matsalar rashin tsaro ita ce matsala ɗaya tilo da take nema ta keta mu irin yadda ta keta gabas da tsakiya. Yau gashi nan an dasa ƙungiyoyi na 'yan ta'adda a ƙasar Nijar, a ƙasar Mali, a ƙasar Burkina Faso, a ƙasar Najeriya, a ƙasar Chadi. Kai ɗayan ƙasashe ne a Afirka nan ba sa fuskantar matsala ƙwaya ɗaya tilo, matsalar ta'addanci da ƙoƙarin kafa ƙungiyar 'yan tawaye da za su kifar da gwamnati. Jama'a, yau idan aka zo aka yi military alliance a Afirka, wanda wannan military alliance din dukkan wani kalubale da ya fuskanci wata ƙasa za a yi amfani da wannan sojoji a kawo ƙarshen shi. Jama'a, dan Allah za mu ƙara samun wata ƙungiyar ta'addanci? Babu ita. Yau ƙungiyar ba boko da ta shekara 20 tana janyo zubar da jini na yin al'umma, yau a ce a Afirka muna da military alliance, a ce waɗannan dakarun sojoji sun zo za su taimaka mana kawo ƙarshen Boko Haram, a kwana nawa za a kawo ƙarshen ta? 'Yan kwanaki ne. Saboda idan aka ce akwai haɗin kai, idan ɗan ta'adda ana ya ƙasa a Najeriya ya ƙoƙarin tsallakawa Nijar ko Chad ko Kamar ko ta ƙasa, nan ma yaƙi zai je faɗa mawa, zai je haɗa sojojin Mali, zai je haɗa da sojojin Kamaru, zai je haɗa da sojojin Chad, za su tarfo sa, za a gama da su shugaban. Kai ba ma ba ƙofar ƙungiyar ɗan ta'adda inda a ce akwai wani military alliance ɗin. Yau idan akwai matsala a Nijar za a je a tare a kawo ƙarshen ta. Yau idan akwai matsala a Burkina Faso za a je a haɗa a kawo ƙarshen ta. Jama'a, ko wani ɗan ta'adda za mu ƙara samu a faɗin Afirka? Ba za mu ƙara samun wani ɗan ta'adda. Babu shi. Yau idan wata cuta ta ɓarke ga wata ƙasa, misali a Afirka, wacce wannan ƙasa tana da ƙaranci na tattalin arziki, a ce za a amfani da arzikin Afirka da likitoci da irin abubuwan da Allah ya hore mana, a kwana na wannan cutar za ta zo ƙarshe. Shi ne sai ku gama mun zauna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yau a zo a yi kuɗi na bai ɗaya a Afirka, a duk ƙasar da ka je za ka kashe. Jama'a, za ku ga arzikinmu zai bunƙasa. Ku duba arzikin da Allah ya mana, a kafa masana'antu na sarrafa dukkan waɗannan albarkatu da Allah ya mana, a sarrafa zinari, a sarrafa uranium, ta yadda turawan nan sai dai su zo su siya a hannunmu. Ya zama na duk arzikin man fetur da aka mana a Afirka, babu magana a fitar da shi a wata ƙasa a je a tace ko na makamancin haka, za a tace shi ne a nan a Afirka. Abubuwan da suke na albarkatu na ciki, wanda za a yi ban fetur a yi, wanda za a yi kwalta a yi, wanda za a yi duka a cire sinadaran da ake amfani da su, ya zama an kera kamfanonin da Afirka ita take kera dukkan abin da 'yan Afirka suke bukata. Jama'a, ba mun ci gaba ba? Ya za ku ga wannan yanki zai kasance? Ai aljannar duniya zai dawo. Me zai kawo a samu irin wannan nasara? Haɗin kai. Idan babu haɗin kai, wannan nasarar ba za ta taɓa samuwa ba har abadan abada. Wannan shine abin da muke kira a haɗa kai. Kaga wannan haɗin kan ya shafi al'ummar musulmi da kiristoci. Babu yadda za ka zo ka ce wai anan kana buƙatar dole sai da ɗan addinin ka za ka haɗa kai ke nasara. Ka ruɗe, ka shiga daji, ba za ka taɓa samun abin da kake so ka samu ba. Wannan shine abin da muke kira a haɗa kai a tsakanin al'ummar musulmi na duniya ta gabas tsakiya, al'ummar Afirka musulmi da Kirista. Dole sai an zo an haɗa kai, a cire bambanci na yare, na addini, na wani abu makamancin haka. Wannan haɗin kan bai buƙatar ka shigo da mas'ala ta addini. Kai kanka ka san in dai kana so ka samu irin wannan ci gaban, dole ka aje maganar addini a gefe. Ba wanda yana kai addinin ka, dama kana da 'yanci ne yin addinin ka. Amma in dai kana neman wannan haɗin kan da nasara, dole sai an tafi ta irin wannan tsarin.
kan wani gigitacce ruɗaɗɗe ya zo ce maka ai har abada shi da kirista babu magana haɗin kai, ai har abada tsakanin ɗan izala ɗan ɗarika babu haɗin kai, ai har abada ba za mu haɗa kai da su wani ba zana ka za mu haɗa kai da su. To kai wani irin jahili ne kai? Wannan ci gaban ta yaya za a samu in babu haɗin kai a tsakankani? Wannan shine abin da ake brainwashing din mutanen mu, aka sa su a daji suka ruɗe. Wai da an ce a haɗa kai sai ka fara kallon ai dan akida kaza ne, kana mai kallon kai duniya baka da maki kamar sa. Jama'a wannan irin tunani ne. Ya wannan hurumin wannan abin daban, wancan hurumin shi daban, ka kuma ka haɗa su. Wannan shine matsalar da muke fuskanta. Mu dawo Najeriya. Jama'a ku kalli Najeriya. Najeriya ƙasa ɗaya ce, amma akwai kudanci akwai arewaci. Wancan yankin na Kiristoci ne majority, wannan yankin na Musulmi ne majority. Jama'a musulunci mun yadda addini ne na Allah, addini ne na gaskiya, babu addinin da yake haɗa kan al'umma kamar musulunci. Amma a yau musulunci an mai da shi siffa ta babu addinin da yake so ya rinka raba kan al'umma kamar addinin musulunci. Jama'a ku kalli kudancin Najeriya, suna da yaruka mabambanta, suna da addinai mabambanta, a kiristancin ma suna da shi mabambanta, amma yau sun haɗa kansa sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A siyasa ba su da ma rigima ta siyasa irin wacce muke da ita. Yau idan za su yi abu za ka ga mafi akasari suna yin abin da zai amfani al'ummar su ne. Suna ci gaba, kullum hanyoyi ake musu, masana'antu ake kerawa. Yau duk wani abu da ɗan arewa ke amfani da shi, kamfanin nan za ka same shi mafi akasari daga kudancin Najeriya ne. Yau kamfanonin da ake sarrafa duk wani abu da kuka sani, idan ka kasa kashi 100, kashi 90 daga kudancin Najeriya ne. Wutar lantarkinsu ta tsaya, babu kashe-kashe, babu zubar da jini, kullum ci gaba suke. Amma mu fa yankinmu, mu kuma yankinmu gashi nan ne arewa, nan ne yankin musulmi. Maimakon a lissafa maka kamfanoni da suke kera wani abu da zai amfani al'umma, sai da a fara kirkiro maka, a fara jerunto maka sunan ƙungiyar 'yan ta'adda marasa iyaka. Ƙungiyar Baboko, ƙungiyar Lakurawa, ƙungiyar Ansaru, ƙungiyar Muhammadiyya, ƙungiyar ISIS, ƙungiyar ISWAP, ƙungiyar Sibella Tarji. Ka ji ba, duk waɗannan tarin ƙungiyoyi ne na 'yan ta'adda da aka tsibe a arewacin Najeriya, wadda kullum ranar duniya idan ka tashi daga bacci sai ka ji labarin san kashe wani. Wannan shine abin da yankinmu na musulmi yake fuskanta. Ga rashin haɗin kai a siyasance, idan mutum ya fito siyasa a ce ɗan ɗarika ne, a ce ɗan izala ne, ai ba za mu zaɓe shi ba, ai da mu zaɓi ɗan izala gwara mu zaɓi kafarai, ai mu da zaɓi ɗan ɗarika gwara mu zaɓi wani. Haka jahilci da rashin sanin ya kamata da ruɗewa da shiga daji da bankaura idan ka zo yankin arewacin Najeriya, shine kuma a faɗin duniya kankat inda ba ma a magana. Duk duniya idan aka ce maka firgitaccen yankin da har kiyama idan ba mu canza ba za mu taɓa gan daidai, to ba ma kamar yankin arewacin Najeriya. Duk yanda nake kallon matsala ta ƙasashen Larabawa da ruɗewa da rashin nasara da suke samu, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ka dawo arewa sai ka ga cewa can na fulani. Yanzu an kawo masifa a arewa ta kai ga matakin da wai yau matsala ma ta yare ake magana. Jama'a ku duba irin haɗin kan da muke cewa ai, amma yau yanzu an kawo masifar arewa, wai yanzu Bahaushe daban ma Bafulatani daban, a ce a yaƙi juna ko a kashe juna ko a wani, ba ma fa maganar addini ma ya haɗa mu, yanzu addinin ma ba zai yi ya haɗa mu ba, sannan yare ma ba zai yi haɗa mu ba. Wai yanzu magana ake ta ai rigima ma tsakanin wata kabila da wata kabila. Jama'a ku duba mu haɗin kan da muke kira ma ai, ba ma iya maganar yare ba, a'a mabambanta addini ma a zo a haɗu. To yau gashi yankin nan, bayan matsala ta siyasa, bayan matsala ta addinin, to yanzu ta yare ma an shigo da ita. Jama'a dan Allah dan Annabi ya za mu tsira a irin wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Ai in ka kalli irin wanda matsatsalin da abubuwan da muke kira, ko kun san cewa akwai gagarumin aiki a gabanmu. Aikin da sai mun tashi tsaye, sai mun ci gaba da kira da murya ɗaya, sai mun fahimci inda matsalar take mun gyara ta, sannan za mu samu nasara. Jama'a idan ka lura da matsala ta aƙida, kai ka san matsala ta aƙida babu wanda zai iya shawo kanta, babu wanda zai iya magance ta. Yau a ce yau gashi a Najeriya ko arewacin Najeriya al'ummar musulmi sun dawo sun haɗe suna bin wata aƙida kwaya ɗaya, ka san wannan lamari ba mai yiwuwa bane. Saboda haka abin da ka san ba mai yiwuwa bane, to wace hanya za a ba a magance shi? Saboda haka dole ka haƙura, kowa zai aƙidarsa, kowa zai addininsa, amma mas'ala da ta shafi zaman lafiya dole a zo a haɗa kai. Wannan shi ne kawai mafita. Malam ka ce yau sai an daina izala a Najeriya, sai an daina ɗarika, sai an daina shi'a,
ƙarya kake, har a busa ƙaho wannan ba za ka iya kawo wannan ranar ba. Saboda haka tun da ka fahimci ba za ka iya kawo wannan ranar ba, kai addinin kiristanci a yau kaga mu ne majority, ba za ka iya hana shi ba. Saboda haka tun da ka san wannan matsalar ba za ka iya shawo kanta ba, to coci mece ce mafita? To dole ka haƙura. A babi na addini kowa ya addininsa, a babi na aƙida kowa ya je aƙidarsa, amma kuma dole mu zo mu haɗa kai. Idan matsala ce ta matsalar rashin tsaro da muke ci gaba da zubar da jinin al'umma, to mu zo mu taru, musulman da kiristoci da masu aƙidu mabambantan, mu kalli menene janyo mana matsalar zubar da jini, sai mu haɗa kai mu tunkari wannan matsalar. Kowa ya je ya ci gaba da aƙidar sai ya ci gaba da addininsa, amma mu magance matsalar rashin tsaro. Wannan shine abin da muke kira akai, wannan shine manufar haɗin kai, amma ba haɗin kai irin wadda wasu suka masa gurguwar fahimta ba, ta tsantsar ƙiyayya da gaba mara ƙarshe, ta inuwa ɗaya ma ba zan haɗa da kai ba saboda bambancin aƙida da ke tsakaninmu, bambancin addini da ke tsakaninmu. Jama'a dan Allah dan annabi, idan ba mu zo mun cire irin waccan fahimtar mun sa wannan ba, dan Allah dan annabi jama'a, akwai ran da za mu tsira? Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu ran da za mu tsira. Kuma kaskanci yanzu muka fara ganin sa. To shi kuma addinin musulunci addini ne na Allah, bai koyar da rarrabuwa ba, haɗin kai ya koyar. Addini ɗaya ne, inna dina inda Allahil Islam. Ya Allah ka ɗaukaka wannan addini, ya Allah ka haɗa kanmu, ya Allah ka ganar da mu gaskiya, ya Allah ka sanya mana kyakkyawar fahimtar juna, mu zo mu gane mas'ala ta haɗin kai ga abin da asali take nufi, ba irin gurguwar fahimtar da aka zuba a cikin kwakwalenmu ba muke tafiya a baibai. Amma daga ran da muka gano irin wannan tsarin da na muku bayani a kai, za mu rage mummunar gaba a tsakaninmu, za mu fahimci kanmu, za mu fahimci inda za mu dosa mai nasara. Idan kuma kana da shawarwari da zaka bada game da abubuwan da na faɗi akan yadda abubuwa za su ƙara daidaita a tsakanin al'umma, kai ma kana iya naka contribution a comment section, al'umma za su karanta kuma za su amfana. Wannan shine. Allah ya sa mu dace, Allah ya haɗa kan al'umman musulmin duniya baki ɗaya, Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya, Allah ya kama nasara, Allah ya kama da ƙarshen wannan fitattun da suke ci gaba da addaban mu. Anan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.